fa'ayin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku. Sannun ku jahilai. Kanka daɗe kukan daɗi nake da murna. Ƙara murna. Yaƙi da jahilci. Da Allah mai ma'anar da lakwai ɗin da ka faɗa. Kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi shine ainihin turancin kenan. Kallon mu na kuka kuma. Na bi tarihi a karkaran nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara rike biro da wannan littattafai. Ka zama headmaster dai. Wawa, monitor ne kai. Yaƙi da jahilci. Zane su. Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka. Eh ba zan yi dukan babar Ramatu ba. Eh? Kiriki dai. To kuma shikenan sai ku dinga jibga ƴaƴanmu jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba. Babu mai fahimta kaman kallon mu. Yanzu kamar misali ana karatu ina so